so ne suka rikide sunan ki suke ta zanawa. Ni zuciya ta san ki kawai ta kankama, banci da sha a jiki tilas na yorama. Burin dukan mai nema ne ya yo sama, akasin hakan shi ke sawa a zauce ma. Ki fahimci so shi ma bayan halitta ne a cikin jiki, fatan sai ya samu dacewa. Zafin wuta kuna bai kai da fin so ba, har birna da kuna ba za ya kai so ba. Ko dorina zafin da ba za ya kai so ba, so kan kifar da mutum ko bai shirya ba. Mai taimako wannan bawan Allah ne, tsanani wuya ba za ya lazumci sharri ba. Sarai da ba za a irga ba, sanadi na so an tabari yau ba a waiga ba. Sanadi na so an yi kisan kai ba a san rai ba, sanadi na so an yawaye ba a dace ba. Sanadi na so wani na can kurkuku zaune, ba ci da sha ba a daina yi mar azaba ba. Kisa zance na are ki gaggane, in dai ka so aka ki ka kamar jarabta ne. Duka haƙuri tabbas ƙarshen sariba ne.